amin amin MK ya ji ka mutanen Bauchi. Amin su ma amin ya Allah muna godiya sosai. Mutanen Bauchi kenan. Assalamu alaikum. Barkanki da shigowa. Lafiya lau, da wa muke magana sanin daga ina? Maryam ce kada fari, barkanki da shigowa ga MK mai waka. Amin amin mai babban suna ina godiya sosai. To abu amin da kanan A plato. kusa da mu kenan. Wa alaikis salam. Yawwa MK ya ji. MK ya ji yana godiya sosai. Allah ya taimaka, Allah ya ƙara buɗe, Allah ya kawar da majiya, sannan Allah ya biya bukatu da alkhairi, kuma Allah ya mai da shi gida lafiya, mu masa fatan alkhairi sosai, Allah ya kawo ci gaba a rayuwa. Amin amin MK yana godiya sosai. Ɗan mata za ta mai fatan alkhairi. Alaiki salam baby. Wa alaikis salam. Muna tare da ke. Tare da ke. Wa alaikis salam muna tare da ke. To usulun da kwanan plato ga MK mai waka. MK Na ya gode gode sosai. sosai.